taka. Waye kai ka waye san mukamin mai rabla uratul wusta mai gida ta jalli ne na Allah. Hasken shirya ya habibu kai ne inda na maulal mawali shugaba waye samu ya taka. Ya taka ya Rasulallah ilahu don kai ne zai sassauci ba don kai ba wallahi kowa da ya shiga kunci san ka dacewa in ka mummunar kaucewa ce maulal mawali shugaba wa ya samu ya taka. Shakirari ta salati kai ne mai bilan ruhul kudisi shugaban mu kai ne sikatilla Nurul Anwar shugaban mu kai ne sifatilla maulal mawali shugaba wa ya samu ya taka. maulal mawali wanda ya ni ciki gaban ka ya abban ba na sha'iri ne Shafi'u mai yabo gun maulana burina ka kira ni madina ya maulana maulal mawali shugaba wa ya samu ya taka. maulal mawali shugaba wa ya samu ya taka don salatin ka kai ta yi wa da habibun ka alinsa sahabu masu isa tarka ka auliya'u Auliya'u su ne sarka ka sun biyo ka shugaba wa ya samu ya taka. Maulal mawali maulal mawali maulal mawali maulal mawali shugaba wa ya samu ya taka BZ Mix.